A'udzu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa mu'mine da muke zanne a wannan muhalli kuma muke sauraron wannan karatu a duk inda muke. Wannan shine zama na biyu daga cikin jeren karatuttukan tarihin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muke gabatar a wannan Husainiya mai albarka ta Husaini Ja'far Tayyar alaihi salatu wassalam. Insha Allah wannan shi zama na biyu, inda a zama na farko idan uwan mu'mine ba su manta ba cewa mun tsaya akan bayani akan kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda muka fara bayani daga Adnan zuwa kan Kilabu, wato Hakimu kenan. Wato wayannan su ne wayanda muka danyi bayanin su a takaice game da a matsayin kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka yau ma akan wannan ne darasin mu insha Allah zai daura. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu nasara. Mun tsaya akan Kilabu kamar yadda muka faɗa, wanda shine Hakimu, sannan ya haifi ɗa mai suna Qusayyu ana haifuwansa bai daɗe ba Allah yi wa Kilabu rasuwa. To rasuwan Kilabu ya sanya mahaifiyar shi Qusayyu ta ɗauke shi ta tafi da shi zuwa garin Sham. A garin Sham ya taso. To tafiyansa garin Sham da ya taso a can, da ya dawo garin Makka mai albarka, a lokacin sai tarar da al'ummar Larabawa sun farraƙe, sun watse gabaki ɗaya. A lokacin sai himmatu domin tattara kan wa'annan ƙabiloli ɗin, domin ya haɗa su guri ɗaya su koma saffi guda ɗaya, al'umma guda ɗaya, kamar yadda kakansa Fihiru ya taɓa yi a zamanin baya. Kuma Allah cikin ikon Allah ya bashi nasara, ya tattaro Larabawan da suka watse, wasu koma wasu garuruwa, wasu koma wasu anguwanni, wasu koma wasu yankuna, dukka dai ya tattaro kansu, ya haɗe su kansu guri guda ɗaya a matsayinsa na jagora. Wannan bawan Allah ɗin shi yasa ake cewa dalilin ce masa Qusayyu, saboda tashin sa a gari mai nisa, makanan qasiyya, ma'ana guri mai nisa. To wannan sai ake ce masa Qusayyu alaihi salatu wassalam. Sannan shi wannan kakan manzo Allah ɗin mai suna Qusayyu shine mutum na farko da ya fara kunna wutan Muzdalifa, wanda ake hango ta tun daga misali Arafa, mutum zai hango wannan wuta din. To wannan bawan Allah din shine ya fara kunna ta. Sannan kuma shine wanda ya fara jaddada ginin ɗakin Kaaba bayan annabin Allah Ibrahim alaihi salam. Sai Qusayyu, kakan manzon Allah Qusayyu shine ƙara jaddada ginin ɗakin Kaaba a mataki na nawa? A mataki na biyu, bayan annabin Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dan haka saboda tattara ma al'ummar Larabawa da ya da haɗa su guri ɗaya a matsayinsa na jagora, a lokacin ne Hizafatu bin Ganim yake wani baiti domin jinjina da kuma yabawa ga shi wannan kakan manzon Allah din mai suna Qusayyu. Yake ce da shi mai abukum Qusayyun, yake yabon suwa ne, yake yabon al'ummar Larabawa, yake ce musu mai abukum Qusayyun kana yud'a mujamma'an bihi jama'a Allahul qaba'ilu min fihri. Yake cewa babanku shine Qusayyu, ya kasance ana kiransa mujamma'a, mai tattarawa, ƙarshen tattarawa kenan, wanda bihi jama'allahul qaba'ila, wanda da shi ne Allah ya tattara ƙabiloli tun daga kan Fihiru. Da aka haɗa kan mutane a lokacin Fihiru, ba a ƙara samun haɗuwar kai ba sai a lokacin wane? Sai a lokacin Qusayyu. Allah ya ba mu albarkacinsa. Dan haka nan ya kasance mutumin kirki ne. Da wasu garin Makka mai albarka ya kasance cewa Larabawa sun mai da gidansa nan ne Darun Nadwa, ko in ce shine ma asasa Darun Nadwa. Gidansa ake zama, ake mitin domin tattauna al'amuran yau da kullun da ya shafi al'ummar Larabawa. Wannan majalisa ta zartarwa da ake ita ta zamanin su Abu Sufyan, to wannan Qusayyu din shine ya fara assasa ta tun a farko. Sannan a gidansa tun a zamanin jahiliya ake zuwa ake daura aure a gidansa. Ake duk wani bakon da ya zo garin Makka a gidansa yake sauka. Kai har ma ya kasance mahajjata shine mai shayar da mahajjata, shine ya fara tarbar mahajjata, yake shayar da su, yake kuma ciyar da su abinci, yake kula da al'amuran su a matsayinsa a matsayinsa jagora. Kai wata kabila ma ba ta da dama ta shirya yaki face ta zo gidansa. A gidansa ne ake mitin domin fuskanta in ma yaki za a yi, in ma zaman lafiya za a yi, shine. Kuma sannan bawan Allah ne, mutum da ya rayu cikin karamci da mutunci a matsayinsa na kakan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa lokacin da mutuwa ta zo masa ya tattara ƴaƴansa gabaki ɗaya, musu wani wasiya a matsayin wasiyar ban kwana sallallahu alaihi wa sallam. Yake musu ban kwana, yake ce da su
yake hana su akai cewa na hane ku game da shan giya, ina mai ƙara hana ku akan shan giya, sannan kuma ya hane su akan zalunci, kwace da sauran abubuwa da wanda duk shine abin da addinin musulunci ke kira akai. Wannan bawan Allah din kafin ya bar duniya. Hakan nan ya bar duniya a shekara ta 480, saboda a shekara ta 400 daidai na miladiya ne aka haife shi, sannan kuma ya shekara 80 Allah ya karbi abunsa. Sannan ya riga ya kasance cewa menene daga cikin mutanen kirki waɗanda menene suka wanzu suna da kalmomin da tarihi ya kiyaye tun daga jahiliya har zuwa musulunci, wanda masu amfani ne. Akwai wata kalma da yake faɗa wata mai matuƙar muhimmanci wanda tarihi ya kiyaye ta, malamai sun dawwana a cikin littattafansu na tarihi da adabi akan cewa yake cewa menene duk wanda ya karrama abun zargi yayi tarayya cikin abun zargi. Ma'ana kenan me, in mutum mara kirki ne, in mutum mai sabo ne, sai ka karrama shi, ka girmama shi, ka bajjala shi, ka karrama shi, to kai ma ka za abin zargi. Shi yasa menene duk wanda ya san cin makiyin Allah ne ko mutumin kirki bane, to ba a mutunta shi, ba a darajanta shi, saboda mene, saboda in ka girmama shi alama cewa ka yarda da abin da yake yi, ko kuma mene, ko kuma kana dai da wani naza'a, wani fisga a game da rayuwar wannan bawan Allah din. Shine Qusayyu alaihi salatu wassalam daga kakannin manzan Allah. Sannan bayan shi kuma ya haifi ɗa mai suna Abdul Manaf. Abdul Manaf sunansa na gaskiya ana ce masa Mugira ne, ana ce masa Qamarul Bataha, ma'ana watan ƙasar Makka, ko kuma kace watan Larabawa. Domin Bataha ana gaya wa ƙasar Makka ce, wato Ummul Qura ke da gaya mata cewa ana daga cikin sunan da kinta ana ce mata Bataha. To da haka an sa masa suna Qamarul Bataha ne saboda kyawun sa, mutumi ne kyakkyawan da Allah ya masa baiwa na jamala kamar dai sauran kakanninsa. Kuma sannan bayan kamala da kyawu da cikar halitta da Allah ya masa, sannan mutum ne mai kwarjini, mai yawan kyauta. Har ma Larabawa suna ce masa menene Alfayyadu, ma'ana mai kwarara, ma'ana wanda shi kyautarsa kamar ruwan sama ne, kwararo ta yake yi. Wannan alaihi salatu wassalam Abdul Manaf kenan. Wannan Abdul Manaf din kakan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi ma fallansa na nan da jagorancinsa da abubuwan da yi masu girma masu yawa. Ba zan so wannan zama din ya kare ba face na dan taba bayani akan Hashim, saboda anan zamu dakata saboda yanayin lokacin da muka ware din an kadan ne. Hashim sunansa Amru dan Abdul Manaf. Asalin sunan shi shine menene, cewa shine Amr dan Abdul Manaf, shine dan uwan Abdu Shams, shine shugaban al'ummar Larabawa a zamanin sa, ma'ana mai fada aji, wanda misali shine ke da ra'ayi mafi girma. Wannan bawan Allah din ya kasance yakan tara kafin a zo aikin haji da ake a zamanin jahiliya, ko kuma a zo wannan gamayya din, yakan tafi har zuwa kasar Sham domin ya je ya saro su alkaki da gari na alkama da abinci daban-daban, saboda a zo a shirya abinci na musamman wa baki. Duk baki za su a matsayin bakin, iya ganin su na matsayin bakin Allah, na haka yake shirya musu abinci na musamman. Shine Hashim. Shi yasa ma ya kasance cewa wannan ba a ce masa Abul Bataha, ma'ana baban garin Makka, ma'ana dattijon garin Makka kenan, ko kuma Sayyidul Bataha, ko kuma jagoran garin Makka. Duka ana gaya masa wa'annan suna din. Sannan ya kanci iya ci da mutane, wannan shine ma ɗabi'ansa. Shi yasa ma zaka ji wani mawaki, Allah ya gafarta masa, da yake yabon Sayyidina Hashim dan Abdul Manaf, yake yabon sa yana ce masa mene, yake cewa amrul ladhi hashama saridu liqaumihi wa rijalu makkata mustinuna ujafu sannat ilayhi rihalatayn kilahuma safaru shita'i wa rihlatul asyafu. Wannan baiti din ya laha minar rawa, yabo wanda ya fito sosai da bayani akan wane ne Hashim. Yake cewa Hashim shine wanda ya samar da menene as-saridu, abinci ga mutanensa, ya koyar da abinci ga mutanen Makka da kuma dukkan wani suka rame, ya samar musu da abinci. Wannan sunna ce da ya kirkira har tare da menene, tare da tafiya da ake yi guda biyu na zuwa rihilatar shita'i wa sayf, na tafiyar bazara da lokacin kuma rani. Yace wannan shine Hashim, a yabon da yake masa. Menene saridu? Wani abinci ne ke haɗa musu din? Bari ku ji, abincin shine as-saridu. Menene saridu? Shine aka samu wani mawaki yake waƙe saridu, yake bayani akan cewa menene abinci ne saridu. Sai yake cewa menene, yake cewa idan aka ɗauko, yake cewa izamal ma'u tahdimu bi lahmin
fa zaka amanatullahi saridu. Yace kaga idan aka ɗauko akushi aka soya masa aka zuba a cikin kwano aka ɗauko nama aka haɗa, la ilaha illa, yace wannan amanar Allah ce saridu. Don haka ba kowa ake ba, sai wanda ya kai matukar daraja da kima a idan mutum shi ake ba irin wannan abinci din. Yace wannan shine wane ne, wannan shine saridu, wannan shine abincin da sayyidina Hashim da Abdul Muttalib yake tanadar wa bakin ubangiji wanda suke zuwa aikin Makka a duk shekara. Da mu dakata anan insha Allah, za mu daura kuma a karatun mu na gaba na zama na uku akan ci gaba da bayanin rayuwar sayyidina Hashim bin Abdul Muttalib, Hashim bin Abdul Manaf alaihi salam. Wannan shine a takeice min akikum fil Islam. Usman Umar As-Saqafi yaqul taballahu aqatukum fi kulli khairin wa surur wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farjahum wal an aduwahum.